Assalamu alaikum mutane na, ya gari ya aiki ya yau. Ok, da ku gani kaman bakon fuska ne a gunku? To ni bakon fuska ne a gunku. To, da farko sunana Husaini, an haife mu biyu ne Hassan da Husaini. Muna cikin garin Bauchi ne, amma muna local government, an haife mu a cikin local government Darazo. To amma ni yanzu ina aiki a Abuja ne. To ina so na faɗi wata magana akan al'amarin da ke wakana yanzu na rayuwa gaba ɗaya yadda ta taɓarɓare. Gaba ɗaya yanzu rayuwa ta taɓarɓare. Da farko na yi firamare ɗina a cikin garin Darazo, wato a Jiyari Primary School Darazo. Na zo ne secondary ɗina a cikin garin Darazo, wato a UBE a Basama a secondary school. Yanzu kuma na tafi higher institution, ina NCE 2. To a wannan NCE 2 ɗin da nake ciki, Allah sai ya bani dama sai na fita neman takara a makaranta, wato a association na Darazo Student Association, wanda ake kira da DASA. To a wannan takarar da muka fita sai Allah ya sa muka je aka yi aka komai na hai. Aka zo aka yi zaɓe, na ci zaɓe na social director a cikin garin Darazo. Mun ci zaɓe ina jin mu 11 ne. To a wannan zaɓe da muka ci mu 11 har yanzu ni ban ga wanda ya fito a cikinmu. Har ni da nake ga maka har yanzu ni ban ga wanda ya fito a cikinmu ya yi wani aiki ba. Kuma duk da cewa mun san ba biya ake yi ba, mu ɗalibai ne, mun san halin da ɗalibai suke ciki. Kuma mu masu faɗa a wasu ne, halin da ɗalibai suke ciki. Amma me yasa aka zaɓe mu? Saboda za mu yi adalci, ana ganin mu ne wanda za mu yi adalci. To amma mutane mu fito mu kwatanta gaskiya mana. Ba zama bane ya kama mu, ba zama bane ya kama mu. Za mu yi addu'a, ta kuma mu fita neman abin da za mu taimaka a wasu. Saboda zama bai kama mu ba. Ko ta halin kaka, ko idan za a fita a je a aiki, a fita a tsaya a je a aiki ko. Ni yanzu ba na Bauchi, ina Abuja, amma zan dawo. In na dawo kuma ba abin da zan yi